Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da kasancewa a cikin wannan shirin tare da ni Sultan Malik. Yau na zo ne domin in jinjina muku matan aure, na zo ne in jinjina muku wayanda ake kira da housewife. Wasu suna kallon ku a matsayin ba ku da kima, ba ku da daraja, sannan ba ma ku san kanku ba. Hasali ku ne wayanda kuka san kanku, kuma ku ne cikakkun wayayyu, kuma ku ne wayanda Allah yake alfahari da ku. Ku ne wayanda duk taku ɗaya da kuke a cikin gidan mazajenku, kuna samun lada ne. Duk kuma wani motsi da za ku yi mai ƙarfi lada kuke samu, duk wani abu da za ku yi na kyautata wa miji lada kuke samu, duk wasu awanni da za ku ɓata a cikin gidajenku lada kuke samu. Wannan kaɗai ya isa mu jinjina muku, domin ku darajarku na daban ne, darajarku ta fi na kowa. Wallahi, wallahi ku masu daraja ne, ku masu daraja ne a idon kuma ku masu daraja ne a idon mahaliccinku, kuma abin alfaharin manzon Allah ne ku. Ku ci gaba da haƙuri da mazajenku, ku ci gaba da yi musu biyayya, ko kuma Allah zai muku sakayya mai kyau ranar gobe kiyama. Kada ki yadda wata jahila daga waje ta zo tana hure miki kunne, tana ƙoƙarin nuna miki cewa ba ki da kima domin an zo an kulle ki, ba ki da kima domin ba ki da ‘yancin kanki. Hasali kin fita ‘yanci, kin fita mutunci, kin fita kwanciyar hankali, kin fita jin daɗi. Ke da kike da sirrin namiji a hannunki, ke ce fa wacce kike da kima da daraja a idon Ubangijinki. To me zai sa ki ba mu wata dama wai ta zo ita ne za ta gaya miki ga abin da za ki? A matsayinki na housewife wacce take cikakkiyar mace, wacce take da kima da daraja a idon al'umma. Kimanki da darajanki da mutuncinki ya fi na kowace mace, ni nake gaya miki a matsayinki na matar aure. Ƙalubale gare ku mata, wanda kuke bari wasu matan daga waje suna zuwa suna hure muku kunne. Most especially wasu mata da suka kasa zaman gidan aurensu sukan fito ta social media su yi ta aibata maza, suna faɗan abubuwa na ɓatanci ga aure. Hasali ma wannan suna ƙoƙarin faɗa ne da abin da manzon Allah ya sunnanta shi. Wato, akwai wani abu a wannan rayuwa. Ki kula da hankali na ki kula da irin hankali da ilimin da Allah ya yi miki. Kwanciyar hankalinki yana da bambanci da kwanciyar hankalin wacce ba ta da aure. Babu yanda za a yi, kina cikin kwanciyar hankali da natsuwanki, ki bari wani tunani na shaiɗanci ya shigo tunaninki. A ce wacce ba ta da natsuwa, ita ne za ta zo ta gaya miki abin da ya kamace ki a rayuwa? Kakki yadda wata shaiɗaniya ta hure miki kunne. Ki yi haƙuri a gidan mijinki, ki yi haƙuri ki mutunta mijinki. Idan Allah ya jarabe ki da miji kowane iri ne, ki dinga tsayuwa sallan dare ki roƙan ma mijinki shiriya. Idan ba mai shiriwa ba ne, ki roƙi Ubangiji Allah ya miki mafita na alkhairi a rayuwarki. Amma kada ki yadda wata ta nuna miki rayuwanki bai kai ba, ko kuma baki kai ba, ko kuma kina cikin wani kunci ne na rayuwa. Dukkan haƙurin da kike tunani kina ciki, wallahi ya fiye miki alkhairi akan rayuwar da zaki zo ki yi wanda kullum cikin zunubi kike. Amma wannan kuwa kamar yadda na shimfiɗa shine motsinki kaɗan lada ne, duk wani motsin da zaki a cikin gidanki lada ne. Ya fi miki mutunci, ya fi miki kima, ya fi miki daraja. Ko kin fi so ki dawo ki zauna tare da iyayenki zunubi ya zama miki biyu? Ga zunubin zaman kaɗaici, ga kuma zunubin zama da iyaye ba a musu da'a. Yau da gobe sai Allah. Haƙurin nan dole ne, duk inda ɗan adam yake dole ne ya haƙuri. Rayuwar aure 'yar haƙuri ce, ba a taɓa zama ɗaya, ba kuma a taɓa zama 100%. Duk macen da take a gidan aurenta, babu wacce za ta ce ba haƙuri take ba, sannan kuma duk namijin da yake aure ba wanda zai ce bai haƙuri. Taruwa ake a haƙuri da juna, a rufa ma juna asiri. Ubangiji Allah ya kawo muku daidaito a gidajen aurenku, ya kuma kawo muku da shaiɗan a gidajen aurenku, ya ƙara dawwamar da rahamar shi a gidan aurenku, ya kau da shaiɗan, kada ya ba ma shaiɗan dama a cikin gidajen auren. Ina muku fatan alkhairi kuma ina ƙara muku jinjina gare ku matan aure. Allah Ubangiji ya kare ku daga shaiɗanun mata masu hure muku kunne, ya tsare ku daga sharrunsu. Amin.